wani ɗan baki ya zo yana zagin su. Abin da aka yi kenan a nan yau shekara 10 ne ba wai daɗewa aka yi ba. Menene ba ana bayyana abin da yake faruwa ne. In ka je wurin boka kana neman kuɗi zai karɓi wani samani wasu 'yan kuɗi kaɗan ne sai ya baka zobe. Dare na yi sai ka ji zoben nan yana cewa ruwa ruwa ruwa, zobe yana magana sai a ɗebi ruwa ana zuba mishi sai ka ga can sai ga kuɗi fa shi kenan sai tattara abin shi. Sai ga mutum baya aikin komai amma ga falla motoci ga abubuwa yana ta yi. Shi ne sai ka ji an ce a gidan akwai wani ɗaki ko matan shi ba sa shiga. Tsafi yake yi. Na ɗaya kenan. Na biyu ko a bashi wani magani a ce ya je ya zuba. Ya yi wanka, ya yi kaza. To abin da yake faruwa Allah ya ji ɗan Sodiyo sai ya bayyana sirrin abin. Ya ce ba wai zuban ne yake zama kuɗi ba ruwan ne yake zama kuɗi ba. Amma asalin shaiɗanin da bokan ke aiki da shi shine ke saka ƙananan shaiɗanu aljanu marada a farid sai su je su sato kuɗin jama'a sai su kawo. Sai ka rufi cewa wannan ne ya zama kuɗin. Dan Sodiyo ya ce in ka ci waɗannan kuɗin za ka biya ranar kiyama. Don haka jama'a kun ji sirrin ko kuma a ce mutum ya wanka ga wani garin magani da ya wanka ya rufe ban ɗakin in ya je buɗe da safe sai ga wuri ya cika da kuɗi zuwa suke su sato su zo su kawo. To duk in ka ci za ka biya ranar kiyama gashi ka kafirce wa Allah. To yanzu irin wannan neman taimako na talauci a wurin aljanu to wannan kafirci ne domin wa ke azurtawa. Haka ka je neman taimako na haihuwa a wurin aljanu Allah ne yake halittawa, Allah yake bayarwa sai ka nema a wurin shi. Ina fatar an gane. To waɗannan suna daga cikin kurakurai da ainihin mutane suke yi. Kuskure na biyu al-isti'azatu bil jinni, neman tsari ga aljanu. Sai da in tsohuwa ta zo za ta zauna sai ta ce to masu yin ku mana aikin gafara. A'a baba kin yi kuskure. Ba wani mai wuri sai Allah. In kika zo za ki zauna sai ki a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Allah ina roƙonka kalmominka masu cike daga albarka ka tsare ni daga sharrin halittunka sai ki zaman ki tsohuwa. Amma sai kaga ɗan tsoho zai zauna to masu wuri za mu fara noma bana za mu fara noman abinci ki muna aikin gafara. Kana noman su tsare ka? Kana noman kiyayen wasu daga sharrin su a aka nema daga Allah. In ka nema daga Allah sai Allah ya wafa su. Shi ke sai su baka wuri. Ina fatar an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Daga cikin kuskure na gaba da mutane suke shine azzabahu lil jinni, yi wa aljanu yanka. Yi wa aljanu yanka kamar yadda muka faɗi shine ta hanyar aje wuraren boka. In aka je wurin boka sai boka ya bada specification, ya bada irin ayyanawa. Yana daga hanyoyin da zamu zo mu faɗi yadda ake gane boka da bambancin malamin sunna. A nan ya kamata na tsaya bayani don wasu suna ɗaukar cewa duk malamin da ya ce ka yi yanka boka ne. A'a, sunna ta yarda da yanka amma babu ayyanawa. In mutum ya zo ya ce algafata malam ai mun roƙon Allah zan tsaya takara ko kuma ina da neman aure da nake ko kuma harkar kasuwanci Allah gafata malam ai muna addu'a. Da farko tukuna sunna ta yadda ka je wurin wani malami ne ko ba malami ba wanda kake gani mutumin kirki ne ya maka addu'a domin ba malami ne kawai fa Allah ke karban addu'a shi ba. Yanzu wani tsoho yana nan a cikin miciyar nan ko daurawa, wata tsohuwa tana nan a cikin miciyar nan ko daurawa, waliyu ya ce ko waliyu ne baka san su ba. Domin ka'idar a wurin Allah ba wai babban gida bane, ba babban mota, ba fakafakai bane, ba katon carbi bane. A'a, tsarkin zuciya da tsarkin abin da ake ci. Idan sai ka shiga cikin daura wannan ko kaji ko marmara, wata tsohuwa tana nan yin kwanan ta biyu karshen ta bata ci abinci ba, bata da wanda zai bata. To kaga duk ɗan abin da ta samu ta sa a baki halal ne mata. Domin me? Don sadaka aka bata ko kyauta to halal zai gare ta. To irin wannan tsohuwa ƙarshen ta Allah ya yi rijistar ta cikin bayan shi na gari. Da ka je ka same ta in nake min addu'a. Ba malama ba ce. Da ta ce to ɗana Allah ya biya maka bukata, Allah ya biya maka bukata, Allah ya kare ka, shikenan sai ka ga abubuwa suna ta zuwa ko ta ina. Ka gane wannan. Shari'a ta yadda da wannan. Mutumin kirki malami ne ko ba malami ba, shari'a ta yadda a je wurin shi don yayi addu'a. Sahabbai su ne wa annabi haka, sahabbai su ne wa junansu haka. To wannan daidai ne. To idan ka zo sai ya ce to zan yi maka addu'a, kai ma ka je ka yi, don kar ka ɗauka kwangila ce ka bayar
ka koma kai ta bacci shi yana can yana addu'a. A'a, ka je ka yi shi ma ya yi, sai ce maka to ka samu wani abu ka je ka yi sadaka, ko ka je ka yanka wani abu da ya sauƙaƙa. Rabo ne ya samu, kaza ce ta samu, a'a sa ne ya samu, ka yanka saboda Allah ka yi sadaka. To wannan ya halatta jama'a. Amma in ya ce maka baƙin bunsuru, ka samu ɗan kwikwiyo ka yanka, a samu jarirai haihuwar makon nan, to wannan matsafi ne. To ku bambance, yanka idan dan Allah za a yi ya halatta, amma in ba dan Allah ba ne, الإمام مسلم يروي صحيح حديثي عند منزل الله صلى الله عليه وآله وسلم yake cewa لعن الله من ذبح لغير الله. Allah ya tsine wa duk wanda ya yanka ba saboda Allah ba. To me yake nufi ba saboda Allah ba? Wanda ya yanka dan tsafi ko don wani abu da zai kishiyanci Allah. Don mutum ya tashi yanka, ya yi dan ya ci fa, wannan ma dan Allah ne ko ba dan Allah ba? Dan Allah ne, domin Allah ne ya halatta a ci. Sai kuma ka yanka dan Allah ya halatta, sannan da sunan Allah ya halatta. Ina fatar an gane. Sannan yanka jama'a ba sai malam ba, kowa zai iya yanka, ko namiji ko mace ko yaro ko babba, matukar yana da hankalin shi musulmi ne. Bismillahi wallahu akbar. Ko da wuka, ko da aska, ko da rira, ko da dutse mai kaifi, ba lallai ne a ce wai yanka sai da wuka mai kota ba. Wani aka yi yanka da wukar da bata da kota ba za a ci ba, wannan duk ba karatun musulunci ba ne, shirme ne kawai. Wani mace ba za ta yanka a ci ba sai tana da ciki, cikin ma kuma sai na ɗa namiji, wannan duk hayaniya ne. Ya kusa ku gane cikin ɗa namiji, saboda za ta yanka muku kaza sai ta je an yi x-ray an yi kaza an gano cewa namiji ne kaza ta. Ga baiwa ta zo tana kiwo, dabba ta kasa ta je ta yanka ta, annabi ya ce a ci. Mace ce ta yanka baiwa kuma da dutse mai kaifi, kun ga dutse na magana kota. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan abubuwan jama'a kaɗan daga bayanan da ainihin za mu gabatar kenan dangane da abin da ya shafi azabhu li ghairillahi, yanka ga wani wanda ba Allah maɗaukakin sarki ba. Wata mas'ala mai muhimmanci ita ce, shin aljanu ma kamar mu mutane ne, kabilu, addinai, yaruka daban-daban? Amsar ita ce aljanu su da kansu suka bayyana jama'a. An fahimci wannan da kyau? In ka karanta suratul jinni, ta yi bayanai, ka karanta suratul jinni tun daga aya ta 1 har zuwa aya ta 15, za ka ji dalla-dalla sun bayyana kansu da kansu. Shi yasa za mu yi amfani da wannan damar mu ɗan taɓo kaɗan daga karatun da ma'anar don ka samu wato abin da bature ke kira overview, wato ka samu ɗan faɗaka da ɗan wayewar kai game da aljanu ɗin nan wairaya suke, saboda kamar yadda nake faɗi kullum ana suranta aljanu fa ba a yadda suke ba. A cikin aljanu akwai musulmi, akwai mumini, akwai kirista, akwai bayahude, akwai bamaguji, akwai hausawa, akwai fulani, akwai yarabawa, akwai inyamurai, akwai turawa, akwai indiyoyi, duk yadda muke haka suke. Kuma ka gane mutanen da ke ƙasar Hausa suke ko? To aljanun ƙasar Hausa ma Hausa suke. A ƙasar Hausa mutanen da ke Sokotanci suke. To aljanun Sokoto ma Sokotanci suke. Aljanun Zazzaganci suke, na Katsina Katsinanci suke, na Kano Kananci suke. Don kar ka ruɗe sai ka ji an zo ana magana da aljani, matar da ainihin take da aljanin a jikinta sai ka ji bahaushiya ce, amma sai ka ji kuma aljanin yana turanci, ita kuma ba ta jin turanci. To yaya aka yi? A aljanin bature ne zo ya shige ta, a yi juyin duniyan nan ya Hausa, sai ce baya ji. Duk yadda za a yi da ya zo ya fara magana namiji ne shi, ita kuma mace ce, sai ka ji muryar ta juye ta zama muryar namiji. To don kar ka ɗauki aljanu cewa ai su ƙabilu ne da ba a yadda mutane suke haka suke, amma ji abin da Qur'ani yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما